بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. wayannan sunan da ka faɗa ni duk ban yi claiming nasu ba a gaskiyar zance ke ne. Sunana shine Salisu Muhammad Jibiya. Ya tsiraicinsa kenan, amma duk wani gagari da ka faɗa wannan kuma na bar maka. Ni gaskiya ni ba poet ba ne, ni ba ɗaya daga cikin masu waƙa ba ne. Kullum ina ce masa mawaƙi wani lighter note wani lighter joke, amma ni ba wai dan na iya ba, amma abin yana burgewa. Har na ce masa ma zan zo in yi a yau nan ya ce kan zo in bata masa stage. In ba ba har na hada dan kaɗan a raha hina qalat la tarani fa kuntu kada mana ke ko karani, to amma ita da baya so in yi ba zan yi wannan ba. So an kira ni ne in zo in yi closing remark, kuma alhamdulillah gaskiya abin da kafin na zo ban yi tunanin haka zan zo in same shi ba. Wallahi ban yi tunanin haka abin zai zo ya kayatar ya burge kuma a fahimtu da shi sosai ba. Bari ma in cire galashi saboda wanda sosai, kuma ni ma an gan ku sosai, musamman waɗanda suka yi presenting din nan. Gaskiya sun yi kokari sosai sosai. Topics ɗin da aka yi presenting a kai kuma ya tafi da shi kan shi team ɗin event ɗin defending the theme through poetry. A wannan ƙarƙashin wannan daidai zan so in appreciating poet ɗin da Khadija Kaoji ta yi da kuma shi kan shi bin Umar. Domin sun yi rubutu ne akan abin da ya tara mu a nan wajen defending the theme through poetry. A da an yi yaƙe-yaƙe iri-iri, gazuwa iri-iri da sauransu, yaƙi da wuƙa da sauransu. Amma a yanzu a duniyar yanzu yaƙi ake yi amma ta fasaha ta fikira, ana kiran shi ghazwatul fikira. Haka ne kuma nan gazuwa ne, wato yaƙi ne amma ta hankali, ta kai, ba ta ƙarfi irin na da ba. Don haka ne ya a yanzu abin da zai iya canja mutane da tunanin mutane shine a yi attacking tunaninsu ta hanyar rubutu, ta hanyar social media, ta hanyar abin da ya shafi wake-wake misali da sauran da irin wani abubuwa da za a ce da hankali da kwakwalwa ake yin sa. To sai muka tunanin to ta yaya ita ma musulunci za mu iya ba da ɗan ƙaramin gudunmawar mu domin mu shiga cikin wannan gazuwa mu kare kanmu, kuma Allah ya ba mu sa'a mu ma mu yi nasara akan wasu. To nan ne aka fara fito da cewa muke ta brigade of poets. Ana da poets din amma su zo su yi abin da ya shafi addini, tunda akwai poets iri-iri masu waƙe-waƙe iri-iri,